ka gaya mu dan fim ɗaya tak mai addini. In dai dan fim ne kira mun shi ka mun masa interview mai addinin tukunna. Mun masa interview ga mana mai addinin. Ba shi. Akwai addinin da babu bin shari'a cikin sa? To kai malam da kake tambaya su gaya maka dan fim ɗaya tak mai addini, su waɗannan na gaban ka ina ruwansu da dan fim? Su suka san yan fim ne balle su san wani mai addini su za su kawo maka? Kuma sai suka kawo maka dan fim kai masa interview ta me? Wai mai addini kake nema yan fim? To su gaya maka su ce maka a gaya maka mutum ɗaya tak mai addini. To an gaya masa ka yi me? Ka cire shi daga musulunci? Kai da ka gada? Kai abubuwanka ne kana wasu irin wani karatuttuka ka koma kake yi. Ka aje karatun da ya kamata ka yi, ka sanar da mutane ya za su yi ibada, ya za su yi tsarki, ka sanar da su musulunci, ka koma kana zage-zage da bankaɗe-bankaɗe sai ka tona asirin wasu, sai ka ga bayan wasu, ko sai ka shafa wasu kashin kaji, ko sai ka ɓata wani da mabiyansa. Ka shiga gwamnati, ka tafi can su fantami su wane ne, duk mutumin da ka ga maɗaukaki ne bin sa kake yi, ka gaya za ka ci zarafinsa, ka nuna a duniya mutumin banza ne. To sutura ai ta Allah ce malam, Allah ke suturtawa, ɗaukaka kuma a hannun Allah take. Yawwa, wanda bai taɓa ɗora goshinsa a ƙasa ba ma ya yi sallah, Allah ya ɗaga sunansa. Duniya ta san shi, ganin dama ya, duniya ta kowa ce, wanda duk Allah ya ga dama sai ya bawa. Lahira ce sai mumini, aljanna sai wanda Allah ya zaɓa. Amma duniya ko ka zagi malami, ko ka zagi basarake, ko ka zagi ɗan fim, ko kar ka zage su, idan Allah bai yi ka maɗaukaki za ka yi suna ba, duk irin mutane za ka ɓata don a ji sunanka, don a ji muryarka, ba inda za ka je kana nan, kuma wallahi baƙin jini za ka jawo kanka. Ɗan fim ba abokin tafiyarka ba ne, tunda ka ce ba mu da addini. A faɗa maka ɗaya tak mai addini, to kai waye za a gaya maka ɗan fim mai addini? Kai waye kai a cikin musulmai? Masu da'awar musulunci, masu koyewa ta addinin musulunci, wace fatawa, wani mutum kake kwaikwayo? Da tabi'i na tabi'ai, sahabbai, harkan mu'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wace koyewa, wace fatawa, wace tarbiyya ka ɗauko kake koyarwa da irin wannan karatun da kake? Kai awa ɗaya kana zagin wani akan mambari, kai awa ɗaya kana tonan asirin wani akan mambari, kai awa ɗaya sai ka mai da wani tsirara akan mambari. In an taɓa ka ko an ci mutuncinka, kai baka san fasbir ba? Addini bai koya maka haƙuri ba? Ba za ka dangana ba? Kawai ka zo ka zauna ka dinka ƙiƙi a gaban mutane su ne maka ihu, shi ne addini? Wannan ne addini shi kake nema? Babu ɗan fim mai wannan. In dai wannan ne addini, a gaya ma. To kai malam da kake tambaya su gaya maka ɗan fim ɗaya tak mai addini, su waɗannan na gaban ka ina ruwansu da ɗan fim? Su suka san yan fim ne balle su san wani mai addini su za su kawo maka? Kuma sai suka kawo maka ɗan fim kai masa interview ta me? Wai mai addini kake nema yan fim? To su gaya maka su ce maka a gaya maka mutum ɗaya tak mai addini. To an gaya masa ka yi me? Ka cire shi daga musulunci? Kai da ka gada? Kai abubuwanka ne kana wasu irin wani karatuttuka ka koma kake yi. Ka aje karatun da ya kamata ka yi, ka sanar da mutane ya za su yi ibada, ya za su yi tsarki, ka sanar da su musulunci, ka koma kana zage-zage da bankaɗe-bankaɗe sai ka tona asirin wasu, sai ka ga bayan wasu, ko sai ka shafa wasu kashin kaji, ko sai ka ɓata wani da mabiyansa. Ka shiga gwamnati, ka tafi can su fantami su wane ne, duk mutumin da ka ga maɗaukaki ne bin sa kake yi, ka gaya za ka ci zarafinsa, ka nuna a duniya mutumin banza ne. To sutura ai ta Allah ce malam, Allah ke suturtawa, ɗaukaka kuma a hannun Allah take. Yawwa, wanda bai taɓa ɗora goshinsa a ƙasa ba ma ya yi sallah, Allah ya ɗaga sunansa. Duniya ta san shi, ganin dama ya, duniya ta kowa ce, wanda duk Allah ya ga dama sai ya bawa. Lahira ce sai mumini, aljanna sai wanda Allah ya zaɓa. Amma duniya ko ka zagi malami, ko ka zagi basarake, ko ka zagi ɗan fim, ko kar ka zage su, idan Allah bai yi ka maɗaukaki za ka yi suna ba, duk irin mutane za ka ɓata don a ji sunanka, don a ji muryarka, ba inda za ka je kana nan, kuma wallahi baƙin jini za ka jawo kanka. Ɗan fim ba abokin tafiyarka ba ne, tunda ka ce ba mu da addini.
a faɗa maka ɗaya tak mai addini, to kai waye za a gaya maka ɗan fim mai addini? Kai waye kai a cikin musulmai? Masu da'awar musulunci, masu koyewa ta addinin musulunci, wace fatawa, wani mutum kake kwaikwayo? Da tabi'i na tabi'ai, sahabbai, harkan mu'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wace koyewa, wace fatawa, wace tarbiyya ka ɗauko kake koyarwa da irin wannan karatun da kake? Kai awa ɗaya kana zagin wani akan mambari, kai awa ɗaya kana tonan asirin wani akan mambari, kai awa ɗaya sai ka mai da wani tsirara akan mambari. In an taɓa ka ko an ci mutuncinka, kai baka san fasbir ba? Addini bai koya maka haƙuri ba? Ba za ka dangana ba? Kawai ka zo ka zauna ka dinka ƙiƙi a gaban mutane su ne maka ihu, shi ne addini? Wannan ne addini shi kake nema? Babu ɗan fim mai wannan. In dai wannan ne addini, a gaya ma